To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kun ga wannan ismi ne babba wanda na gaji a hannun kakana nake so yau in kawo wa jama'a don mu ci albarka a tare. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan ismi kakana ya ba babana, babana ma ya bani. Wannan ismi magani ne wanda idan mutum ka san yana da dukiya amma baya bayarwa, baya taimakawa, to fa ka gane fa kada ka yi wa musulmi, kamilin musulmi wannan abun. Duk wanda ka san da cewa yana taimakawa mutane, al'umma, kada ka mishi irin wannan abu. Abun makaruhi ne ka yi wa musulmi ɗan uwanka irin wannan ismi. Amma idan ka san da cewa mutumin nan yana da arziki amma baya so ya fitar, to ga shi a nan dai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku riƙe wannan da fi sabilillahi, don Allah ku riƙe fi sabilillahi, kada ku yi ɓarna da shi. An ba musulmai ne sabida su cimma moriya amma ba wai don su yi zamba da shi ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam taslima. Wa haza anka wa ismul azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Fadatul ismu azim. Tazkura yawm as-sultha ila 7 ayyam. Wannan mutum zai fara tun daga ranar Talata har zuwa kwana 7, sai a duk rana ɗaya za ka fara li'ilafi ƙuraishin ƙafa 7, Qul huwallahu ahadun Allahu samad, har ka gama ita ma ƙafa 7, da Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala alihi, da ka gane ita dai 700 ake yin ta. Sannan astaghfirullah 700, sannan ya Allahu 700, sannan alhamdulillah rabbil alamin har ƙarshenta ita ƙafa 7. Sai ka rubuta ajibli ya shaya'il ita 100 wato 99, da maliki yawmiddini sai ka rubuta ta ita ka karanta ta ƙafa 1425. An gane? To, sai wannan hatimin ne za ku rubuta a haka kamar yadda kuka ganta a nan. Sai a wajen da aka rubuta Allahu kun fayakun ɗin, idan ka rubuta Allahu sai ka rubuta sunan mutumin na tsakiyar kafin ka rubuta fayakun ɗin nan, sai ka naɗe ka yi shi laya. To layan nan ne, akan layan nan ne za ka zauna, za ka samu shimfiɗa haka, sai layan nan ka sa a ƙarƙashin shimfiɗan nan ka zauna a sama. Lilafi ƙuraishin, Qul huwallahu, da sauransu waɗanda dai kuka gani a can. Masha Allah wa rasulihi, ayi fi sabilillahi. Bayan an gama ana sadaka da dabino guda 7. Insha Allah wa rasulihi. Allah ya bada sa'a. Ku danna mu subscribing sabida in samu damar da zan ringa idan na sako kuma wani ismi sai ku samu ku gani. Ku taɓa subscribing ɗin sai kuma like kawai. Sai ku danna alamar ƙararrawa ta yanda idan na sako kuma wata bidiyo za ku dinga samun ta da sauƙi.